Yau na yi tagumi na rame ban iya cin komai. Allah koro da masoyata. Rashin ganin ta na rami ba na iya cin komai. Yau ga ɗan talakawa yana son ‘yar mai kuɗi. Ina biya sadaki ni ba zan yi lehe ba. Da na biya sadaki ni ba zan yi lehe ba. Idan ta je gidana ba zan bar ta a tsumma ba. Daɗa amman watakil lalle babanta baya so ba mamarta ba. Na san ranki ya ɓaci amma ki haƙuri. Ya tururuwar kwarkwasa ruwan kwakwar gori ban zuciyata, ya kulkin dukan dankalin barabas ban zuciyata. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Me nama nawa ne nama? Dari uku. Okay, to zuge guda uku. Guda uku. Guda uku? Ban canji na mana. Allah gashi. Ka cika haya. Baban malam ba. Kowa ya ce ka ban masa. Ga dai suna abubuwan tafi. Yawa. Hajiya gashi. Yawa jeki kawai sai na zo jeki da abin ba zai gagara ba jeki. Kai lafiya na sallame ka tun ɗazu? Wannan ba rigima ka bace. Wannan rigima ba ta ka bace. Ba ta ka bace. Amma dai ka san tuku ba ta ake a nan ko? Ban kuɗi na. Wallahi ba ni da ka da ni. Wallahi ba ban kuɗi na. Wallahi da ka. Yau ce rigima ce ake ban sani ba. Zumbuɗi Comedy. Domin samun sababbin shirye-shiryen masu matuƙar nishaɗantarwa ku shiga channel ɗinmu da ke YouTube. Zumbuɗi Comedy. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode muna tare da ku.